Lion Beats Master. Ya babban mai gida Harisu zakin ka ne ke maka baiti. Ka gama mana mai zamu yi wa shugaba sanadiyar samuwa. Lamurana kai mini mafita, na yi sunan yin sabo gurin rabbana nema mini yafiya. Ka kurewa sani sha ambato, duniya duka kai ke da to. Waza na yaba in banda kai baitika na nan suka turjiya. Ɗaya banda kai waye mai gaskiya, in an ka cire ka cikin mun sani san ba ma tsira ba. Kudurar Allah kake yin ɗaya, duniya kai ka kawo shiriya. Ya mu aiki in ban yabe ka ba ko ga kaina bana yafiya. Tuno da wafatin shugaba ko kaɗan san bai mance mu ba. Ummati ya kacewa la ilaha illallah manzon gaskiya. Ummati dan mu ya kare duka rayuwa, kanmu ya shafa ma da yawa. Mai ya dace banda mu so sagun a halin samu zamyin kariya. Shugaba a janibin samu zamyin ladduba, wanda ya ce zai tauye mutuncin ma'aiki ba zai tsira ba. Ko a rana na nafsi ka gama mana mai zamu yi ma, rabbana ya kira ka da rahama. Soyayya in ba ta ka ba yaudara ciki ba ta buya ba. Ka gama mana komai mai gida, yanda za mu yi komai ka faɗa. Wanda duk ya sake ka ko'ina yake zai kare a cikin wuya. Al'amino amintacce daya, wanda ba na biyunsa a duniya, wanda Allah ya yarje da shi matsayinsa ba za ya kwatantu ba. Jarumi ke nasa da tarrabo, ciwon kai ke sanyo haɓo. Mai shirin raba banda da kainuwa cikin ruwa hauka bai kiba. Zaki na ma'aiki ke yabo, ran kiyama ban babban rabo. Ko aljannan ban zo a gefen ka ba daɗi ba zan ji ba. Dan Allah kai lamuni